wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danne wannan wallahi ko buga ban yi wai na so kuma in je bikin abokina wallahi kai guga ma za ka yi ni nan nake giya maka yau kwana na 3 waya na ta dauke ina gaya maka kuma muna waya da baby ta wayan ya dauke kai ma ka san akwai rikici za ta dauka laifi na ne mun ba za ta taba ganewa ba ne gaye kai na san ko za ka dan ada mun in kira ne ma ka kaba ta mun rai kai ka san banda caji kuma data ta abu da take ana kallo ka ji akwai data shi abu da take ina ga magana wa ta ja kai ja ta dauke kai ma ka shigo sau wallahi shigo sau gayu ba caji. Yeah, this is Prince Sango in the house. Yeah! Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.